dama ai an gama magana ko ka mai da bazuninsa ka fito mai da kudinsa in dai faɗa da turanci zan fito mai da ina zuwa ba ban gane faɗa da turanci ba bai je makaranta ba ne wallahi Allah in bai fito da kuɗi na ba ku wulakanta yi sosai yanda ya kamata ku wulakanta shi. ina kai da gidanku ku ai wannan naku ne aka san kai da gidanku gidan ku ne suka abubuwa da duka ce ba ka ci ba ya ƙi cin abinci ya mutumin ya zo ko a zo ma kwastan ɗin can akwai da ni ya gani ne ai wani fa abu ne da ake dama da madara a dubu mashi shayin fa Ka ku sha shayin sha shi Ibrahim na koshi wallahi cikin nan ya cika kenan Allah ciki na wuya a ina wuya a jirgi mutum yana Allah ciki na cika da yawa Ibrahim wallahi Allah an je zuba ma abinci ka ci ko na koshi wallahi ciki na cika abuwa yawa ne fa